to kamar dai da gani na cire kuɗi a cikin wannan application din, kuma wannan application din daga ma naira 150 kashal zaka samu da wanda zaka yi withdrawing kuma za su tura ma, kuma ba wani aiki zaka yi mai wahala cikin application din ba. Kana shiga zaka iya samu wannan a matsayin welcome bonus. Ni welcome bonus din da na samu ma kusan ya kai 300 da wani abu, kuma daga 150 zaka samu da wanda zaka cire kuɗin ka. Kaga dai baka da bukatan gayyatan kowa, baka da bukatan yin kowane aiki a cikin application din, kuma duk mutum ɗaya dai da ka kawo zaka samu kusan naira 500. kuma mutane da yawa sun sauke wannan application din, mutane sun fi miliyan 10 da suka yi downloading application din. Saboda haka dai ka tsaya kasance da ni domin ka ga yadda za ka yi komai a cikin application din ba tare da ka samu matsala ba. Amma kafin mu fara bidiyon kai ka taimaka ka danna min liking, sannan kuma bayan ka gama kallon bidiyon sai ka yi sharing video zuwa ga abokanka, sannan kuma ka yi subscribing. To da fara dai ka duba description nan bidiyon, zan aje maka link na register tare da invitation code. Sai ka danna kan invitation code din kai copy, sannan sai ka danna kan link din zaka jiga wannan Google Play Store ko App Store, sai ka downloading application din. Kana gama installing application din, sannan sai ka danna Google login kamar haka. Yanzu za su nuna ma duk Gmail din da yake kan wayarka, saboda haka sai ka zabi Gmail din da kake son yin amfani da shi, sannan ka danna nan wurin agree and share. Yawa bayan sun nuna ma irin wannan fiska, anan sai ka zabi kasarka. Kai tsaye ma zai detecting kasarka da IP address, amma kuma kawai in bai yi detecting kasarka ba sai ka zabi kasarka nan, sannan ka danna nan wurin confirm. Anan zaka iya dannawa ka rubuta sunanka na asali, anan kuma sai ka danna ka zabi date of birth ɗinka. To bayan ka sa date of birth ɗinka, sannan ka danna anan in namiji ne zai zabi wannan, mace kuma za ta zabi wannan female. Sannan sai ka danna nan wurin sai ka rubuta wannan code ɗin da kaga na rubuta maka kan screen nan, sannan sai ka danna complete, wato invitation code za ka rubuta a nan, sannan ka danna complete. Yawa bayan ya gama loading, kai tsaye za su nuna ma irin wannan fiska. Gashi nan anan sun ce upgrade to claim 30 naira, saboda haka nan wurin za ka danna wannan wurin da yake blinking din, za ka danna, za ka samu wannan 30 naira din. Yawa idan kuka duba gashi nan balance din mu ya koma naira 30, saboda haka yanzu sai ka sake danna nan wurin da suka nuna maka danna, saboda samu at least kaman 150. Saboda haka zaka danna wurin kamar haka. Da yawa yanzu sai ka danna collect da yake nan wajen. Yawa bayan da ka gama yin tax a application din, sannan kuma ka danna wurin family, daga ga zaka yi wannan joining live din su, zaka samu kuɗi sosai. Idan ka duba dai gashi yanzu nan ina da 345. Abin ya ɗan yi min slow ne, shi yasa na yi pause video, sannan kuma ban samu kushi a nan ba. To saboda haka dai idan kuka duba kawai nan wurin zaka danna, zaka samu naira 30, sai kuma nan center za su nuna maka danna, za su ƙara baka wani point, sai kuma ka danna family kai joining live din su na dan minti irin 2 haka, shikenan zaka samu wannan 345. Wani lokacin ma live din za su nuna maka buga kaman game, to zaka samu dai wannan kuɗin. Sannan kuma hanya ta gaba da zaka iya samun kuɗi da application din shine zaka iya danna nan wurin yawa invite din nan da yake nan waje, sannan sai ka ƙara samun kuɗi da shi. Amma kafin nan dai bara mu fara yin withdrawing ku gani, saboda haka za mu danna withdraw button da yake nan wajen kamar haka. Idan ka duba farko dai daga ma 150 zaka samu da wanda zaka shirya kuɗinka. Mu idan ka duba ni ina da 345, to daga naira 150 in ka yi withdraw za su tura ma a farkon shirewanka kenan. To amma daga nan kuma zai koma 1500 shine abin da zaka shirye, sannan kuma daga nan zai koma 450, abin nan da 15,000 kai, wannan kuma 450, shi kuma daga cirewanka so 6 zuwa sama shine zaka shirye 450. Yana wuce so 6 kuma daga so 7 zuwa sama dole sai ya kai 1,500. To saboda haka dai yanzu za mu danna akan withdrawing din, sannan sai mu danna withdraw na ƙasa da yake nan wajen. Application din da yana da mugun slow, saboda haka dai in ka danna withdrawing din sai ka yi ta jiran su dai, in ma yaki kawai sai ka fita ka shirya application din daga minimize, sannan ka sake dawowa, sannan sai ka danna withdraw now da yake nan wajen. Yawa bayan sun nuna ma irin wannan fiska, to yanzu okay gashi nan dai daga wannan. To saboda haka dai yanzu kawai kai tsaye zaka danna nan wurin withdraw din nan. Idan da ashe wannan din mu ya kai 2000 shine za mu samu da wanda za mu shirya 15, amma dai yanzu kaman dole ne mu shirya iya 150 ne kawai, saboda tsarin su kaman ba a rubuta adadin kuɗin da za a shirya, sai dai su baka zabi ka danna akai kawai. Saboda haka dai yanzu za mu danna kan withdraw da yake nan wajen kamar haka. Sannan yanzu anan sai ka danna ka zabi wani banki kake so su sama kuɗin. Gashi nan dai yayi detecting Opay, amma zan canza, yawa ni zan zabi Palmpay.
to sannan yanzu nan sai ka danna ka rubuta number account ɗinka na PalmPay ɗin, to sannan ka danna wannan box ɗin ko in ce cycle, sannan sai ka danna confirm withdraw. Za a tura mana 150, saboda haka sai ka danna confirm. Saboda kuma su ba sa ba da daman da za ka rubuta adadin kuɗin, sai dai su baka zaɓi kawai. Saboda haka yanzu ka danna confirm da kenan wajen kamar haka. Yawa gashi nan da ya yi withdrawing successful an ce submitted, amma dai gashi nan status yana processing ne, wato dai ba su tura mana kuɗin ba tukunna. To kafin su tura mana kuɗin bara nuna muku yanda ake wannan yanda ake gayyatar mutane sannan kuma a ƙara samun kuɗi da shi. Za ka dawo baya ne kamar haka, sannan sai ka danna wurin invite da yake nan wajen gashi nan a nan. Yawa bayan dai ya gama loading ɗinsa, application ɗin yana da mugun slow sosai, saboda haka bayan dai ya gama loading ɗinsa a nan za su nuna ma link ɗinka, sai ka danna wurin invite now, ko kuma kawai kai tsaye ma ka danna wurin za ka yi copy link ɗin sai ka shiga ta WhatsApp ne ta ina ne ka turawa abokanka. Idan kuma ka danna invite now ɗin nan za su nuna ta ina kake son turawa abokan naka, sai ka zaɓi WhatsApp ne ko Facebook ko ma ta asalin message shikenan. Don ka duba dai duk mutum ɗaya da ka gayyata za ka samu naira 450, wanda hakan ke nuna ma kenan idan ka gayyaci mutum 10 za ka samu 4,500. Kuma dai application din idan ka duba ba sai ka yi wani aiki ba, kana shiga kawai za ka iya dan samu wani canji, kuma za ka yi withdrawing kuma za a tura ma. Yanzu dai bara mu koma ga an tura mana kuɗin ne wai ko ba a tura mana ba, sai mu shiga wannan ɗinmu PalmPay ɗin kamar haka mu gani. Gashi nan dai ba su tura mana ba, amma za mu jira su. Bara danna nan wurin transaction history, ba su dai tura mana ba na gani, amma dai bara mu ƙara jiran su nan da ɗan mintuna kaɗan mu gani. Na ga dai har yanzu ba su tura mana ba. Bara mu koma application ɗin mu ga withdrawing ɗin da muka yi ɗin wani mataki yake. Yanzu dai za ka danna nan wurin kamar haka, ina zuwa. Yanzu dai za ka danna wannan alamar hoton mutum kamar haka, sannan sai ka danna nan wurin wallet don kana so ka duba withdrawing history da kayin kenan. Sannan sai ka danna nan wurin my earning ɗin nan, wannan dai kai record za ka danna, sannan sai ka danna diamond, sannan sai ka danna nan wurin, sannan gashi nan withdraw, gashi nan dai yana processing. Idan ka duba gashi nan anan, idan ka duba dai gashi nan withdrawing din zai ma iya daukan har kwana 7 na business days, wato kaman sati daya da kwana 2 kenan, kwana 9, saboda ranakun aiki a sati dai kun ga kwana 5 ne. Saboda haka zai iya daukan kaman kwana 9, amma shine maximum. Daga lokacin nan da kai withdrawing zuwa kwana 9 to akwai guarantee za su tura ma kuɗi. Saboda haka dai yanzu bara mu jira su zuwa waɗannan kwanaki, inda dai zai iya daukan kwanaki ma sosai. To in sun tura mini kuɗin dai zan sake yi muku video in nuna muku kuɗin da suka tura min. Amma kafin nan nina muku video sai da na ga wanda ya yi register da application din ya buga wannan ya yi tax din, sannan kuma ya samu kuɗi, ya yi withdrawing kuma ya cire wannan kuɗin kuma an tura mai a cikin bidiyon gaba ɗaya ya nuna. Saboda haka dai ni zan tura muku wannan bidiyon yanzu, zan yi posting kafin nan a tura mini kuɗin kuma sai in sake yi muku bidiyo a kai. To jama'a nan ne muka zo ƙarshen bidiyon nan. Idan akwai abin da ka fahimta ba za ka iya yin comment, sannan kuma wannan hoton playlist din da ya fito maka in ka danna za ka kalli videos da muka yi da yawa akan yadda za ka samu kuɗi ta wasu applications ire-iren waɗannan da yawa. Na gode, kar ku manta da yin like, share, subscribe.